Bacci kike ko idan ki biyu? Na da bacci a irin wannan lokacin ina naga ta bacci. Jafar ya fita yanzu nan cikin dare da mota kuma ban san inda ya je ba. To kwantar da hankalinki ki ɗauko hijabin ki yanzu mun ki zo ki same ni a asibitin Salamat. Shi ma yana asibiti. What? Ba fa Jafar ya kamata ki tambaye ba. Abin da ya faru ya kamata ki fara tambaya ni. To me ya faru? Amira, Jafar ya cuce ki. Ya miki yaudarar da har ki mutu ba za ki iya mantawa da shi ba. Sai dai ki masa Allah ya isa. Haba Nadia. Ya za ki dinga gaya min maganganun da kaina ba sa ɗauka. Ki min bayani yadda zan fahimta. Bilal